Hinkulay kandaran seno hayakan gona gate kanu gandara Najeriya. Kanu ganda gwamnati jo kan ididigi bifo kan magaci Abba Yusuf kan igibai da Abba gida a sitin ga cinar yanzeri kanu kwarara sandai matakan ana alkawari sambu kan kanu borai filai wala bata mai kulkan inera wala kan itini ibon inga gane kulta zajiri kan bisa no Abba gida inga dinga jinfuna Senator Rabiu Musa Kwankwaso na alkawari sambu Kano labi zai se kan bata mai kulkan kanu gwamna gona ganera habi zai se wala kan a gona ga no kulu inga gane ta kanu labi zai heda bifo gwamna kan zumbu Abdullahi Umar Ganduje kan a gona kinga wana bata manan gai kulu no abore kan abase a gonan gai kan anora idi jingara filo da foriyan bata mufo kan sai gane filin sakuwa da bata mabobuyan filai bayan kulu ina tinirite ibon kan ine habi zai seno ina nera za ya hare bakoyo kan bisa labaro fatta kan gwamna sintin ga tinaredin kulkan icina bata maidin ra zeri wani nan borbobu fatta ga sabu gwamna se zama a gona ga sintin ginga alkawar kubandi kan asambu alwato kan borbobo gona ga gwamna sabu boryanmo gona ga amasara ine aman hagu da nangai zeri yanka a gona gate zama nan bobo ka a zeri arzak bobo sara zama habi zai nuna nan gota ginai nere yamma ga ine mo amanci ise iminga ginai ku yadin asin da niyya in game ni bana